Barkanku da wannan lokaci, sunana Ali Raps unguwa uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Leverkusen ta ƙi amincewa da ta yin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na neman ta siyan mata da ɗan wasanta Musa Diaby. An bayyana cewa ta yin shine biyan euro miliyan 30 da ƙari. Ɗan wasan ya sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Leverkusen cewa yana son ya koma ƙungiyar ta Villa. Ana ci gaba da tattaunawa tare da ci gaba da duba farashin, inji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta ƙara ƙaimi wajen ci gaba da rike ɗan wasan gabanta Kane ta hanyar bashi sabon kontragi na sama da fan 400 a duk mako a matsayin albashi, kuma ta yi masa alƙawarin bashi aiki a kungiyar bayan ya kammala buga wasansa na ƙwallon ƙafa a kungiyar ta Tottenham, inji jaridar Daily Mail Sport. An bayyana cewa kungiyar Al-Ittifaq ta ƙasar Saudi Arabia ta tuntuɓi ɗan wasa Musa Dembele game da komawarsa Saudiya. An bayyana cewa ɗan wasan yana a matsayin ɗan wasa na kyauta ne bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lyon. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ɗan ƙasar Algeria, Riyad Mahrez, ya amince da kontragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ahly ta ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Aaron Ramsey yana duba lafiyarsa a ƙungiyar Cardiff City. Ɗan wasan na Wales ya ƙi amincewa da tayin maƙudan kuɗaɗe daga ƙungiyar Saudi Arabia domin ya koma tsohon kulab ɗinsa na yarinta, inji jaridar Sky Sport. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Jordan Henderson ya amince ya koma Saudi Arabia da taka leda. Tattaunawar yarjejeniyar magana tana kan aiki tare da ƙungiyar Al-Ittifaq akan sharɗin sirri. Ɗan wasan tsakiyar yayi magana da Georgian Club a yau kuma ya samu izinin tafiyarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inji Romano. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta cire sunan ɗan wasan bayanta Leonardo Bonucci daga cikin tawagar ƙungiyarta, kuma ta sanar da ɗan wasan baya cikin shirinta na kakar wasa ta bana, tana an sanya ɗan wasan a kasuwa. Haka zalika ba wai ɗan wasa Leonardo Bonucci bane kawai, Juventus kuma ta gaya wa ɗan wasa Weston McKennie cewa baya cikin shirinta shi ma. McKennie ba zai yi aiki tare da ƙungiyar Juventus ba, kuma babu shirin ɗan wasan ya shiga cikin balaguran da ƙungiyar za ta yi zuwa Amurka na shirye-shiryen tunkarar kakar wasa ta bana. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta bar tattaunawa da ɗan wasa Adama Traore. An bayyana cewa Adama ba zai koma Milan ba, saboda kulab ɗin yana da fifikon zaɓuɓɓukansa daban-daban a yanzu. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta cimma yarjejeniya da Adama akan sharaɗin sirri, amma ba a bayar da tayinsa a hukumance ba a wannan matakin. Adama har yanzu yana a matsayin ɗan wasa na kyauta ne bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton Wanderers. Wani labari ya bayyana cewa yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG na ƙoƙarin ɗauko ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke ƙoƙarin saye, Rasmus Højlund, kamar yadda rahotanni suka bayyana. A cewar ɗan jarida Fabrizio Romano, PSG ta yi bincike game da ɗan wasa Højlund yayin da take neman ƙarfafa 'yan wasan gabanta. An bayyana cewa kocin ƙungiyar ta United, Erik ten Hag, ya sanya Højlund a matsayin ɗan wasan gabansa zaɓin farko da yake son ya siya a wannan bazarar, kuma yana fatan zai cimma ƙullar yarjejeniyar siyan ɗan wasan gaban. Manchester United ta yi tayin fan miliyan 40 ga Atalanta, sai dai ƙungiyar ta yi watsi da tayin nata, inda ta bayyana cewa fan miliyan 86 shine matsayin da za ta iya siyar da ɗan wasan gaban nata mai shekaru 20 a duniya. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mauricio Pochettino zai yarda a siyar da ɗan wasa Trevoh Chalobah idan an samu tayin da ya dace akan ɗan wasan. A cewar jaridar Standard Sport, Chalobah yana dab da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea idan Inter Milan ta yi tayinsa a hukumance. Kwantiragin Chalobah da Chelsea zai ƙare ne a shekarar 2028. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta rage farashin ɗan wasa Sadio Mane daga euro miliyan 20 zuwa euro miliyan 17 kacal a kasuwar sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. Bayern Munich tana son ta ƙara tara kuɗaɗe domin taimakawa wajen biyan kuɗin sayan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Kane. Sky Sport Germany ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na fatan samun fan miliyan 17 a kan siyar da ɗan wasa Mane, shekara guda dai bayan ƙungiyar ta siye shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a kan fan miliyan 35. A nan kuma a cewar ɗan jarida Light Toolday,
Manchester City za ta iya barin ɗan wasa Joao Cancelo ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin aro a wannan bazarar. Da farko dai, an bayyana cewa Cancelo zai buƙaci ya rage albashinsa na euro miliyan 8 a kowace shekara idan yana son ya samu zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasan ƙasar Serbia Alexander Mitrovic yana son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham domin ya koma ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia a wannan bazarar. An bayyana cewa Al Hilal ta yi tayin fan miliyan 25.5 a kan ɗan wasan gaban, sai dai tuni ƙungiyar Fulham ta yi watsi da wannan tayin. A cewar jaridar Sky Sport, ɗan wasan mai shekaru 28 yana son ya koma kulab ɗin Saudi Pro League domin samun albashi mai tsoka. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Madrid Joao Felix, wanda ya shafi kakar bara a matsayin aro a Chelsea, ya samu zawarci daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. An bayyana Manchester United da Newcastle United su ma suna zawarcinsa, in ji jaridar ABC. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NEPTEC a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta rike maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan ko ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 0700 45 29 0049 ko kuma a 0800 80 46 5149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.